sauraro, barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin tashar tamu ta DCM Hausa. Shin kuna da masaniyar cewa nisanta kanku ga al'umma na iya zama sanadiyar nisantar ku ga Ubangiji? Shugaba ga al'umma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah ya bawa mutum mulki akan al'amuran al'ummai, sannan ya nisanta kansa daga gare su, bai biya bukatunsu ba, bai taimake su a cikin fatara da bukata ba, to Allah ma zai nisanta kansa daga gare shi, ba zai biya bukatunsa ba. Shugabanci amana ce, kuma dole ne shugaba ya kula da bukatun al'ummarsa domin samun albarkar Allah subhanahu wa ta'ala. Halima Nasir Sani daga tashar mu ta DCM Hausa. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube da kuma TikTok domin samun ingantattun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa da kuma faɗakarwa kai har ma da nishaɗantarwa.